ku danna mana lakin, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. To a daga mun kafa ta digo malam. Wani wa ya dan gida na ya kai wannan maganin mu. ina ba ni yau ba zan caji ba. Wannan jirgin sama ne fa. Kai a sha ne kawai. Jirgin sama ne ai na ka sha. Kuma ni dai kawai ya ne kanka zai kula da ni ba dai. Assalamu alaikum. Amma da musa. Tuya. Ake tuya. Kuna ta nan kenan. Wallahi. Wanda kama mana. Ni nan kana mika hannu tuya. Ban je na kama. Kai ko da rarre ne. Ai wannan ba kanka wace ka kuda ai ba dan trailer guda muke sha. Tuya. Wannan zan kama. Jirgin sama. Wannan kama. Tuya. Kanka sha. Rabu da shi. Ka sha. Allah ba mu ra. Bai da ka sha ba? Kai ya ce. Iyu ƙarya ne wallahi. Da aka ce ma ka kasha mutum da na cin masifa. Tuya, irin na ce ka kasha. Ina za ka? Sai an jima.